Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Kin waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Kin waya yan Na mataron. ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. An samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. Samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Kin waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Kin waya yan mataron number. Da na yi masa hirar Ramadan basket da daina Quran yanzu kuma da na ce siya min a baya yayi blocking din. An kiya siya miki a bayar uwar son banza. Dan sauran ki yayi miki kyauta ba laifi bane ba amma roƙo dai mutunci yake zubarwa. In banda ma kin saka kanki san jiki wallahi kin fi karfin ki cewa namiji siya miki abu. A bayar banza zaki yin sana'ar da ki siya kanki abin da yafi a baya. Ba na gaya muku sirri in dai kana son mutum ya suka kowaye kuma ya ga mutuncinka ka ɗauke idanka da kuɗin shi da kuma abin hannun shi. Dan kuma kana son mutum ya guje ka ya tsane ka ya raina ka ka nuna kana son abin hannun shi ka gani. Ba wai sai saurayi ba ko ma waye wallahi ko kaninka ne ko kaninki ne ki gwada dinga roƙar shi kenan ki gani wata nan ya buɗi baki ya gaya miki wata bakan magana sai kin gudu. Dama Hausa sun ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulakanci za ta ajiye shi. I don't know if I'm the only one amma idan naga ana yayin abu ana rububin shi kamar for example this a baya ni wallahi gaba ɗaya jini ke ma tafta daga raina. Also kuma ina ganin kamar a sayi ma idan kika ce saurayin ki siya miki abu kamar kina zubawa da iyayenki mutunci ne kina ce musu iyayenki sun kasa rike ki sun kasa siya miki abin da kike so. Na ce an samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Jinsa waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. An samu abar? Me? A bayar da na yi magana. Da wa? Da kai mana mai dale? Kin waya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. All black, I'm rocking my abaya, I'm looking good now, son. Abaya, I'm all black, I'm rocking my abaya, I'm looking good now, son. Abaya, I'm rocking soon and so. Abaya, corner so. Yeah, I didn't wake hip hop, I'm number one. You feeling me, you got me. I like Abaya, they know me. I'm performing display on me, yeah. Got this skin just like yeah, all I do is mind my business. I got Da na yi masa hirar Ramadan basket da daina Quran yanzu kuma da na ce siya min a baya yayi blocking din. An kiya siya miki a bayar uwar son banza. Dan sauran ki yayi miki kyauta ba laifi bane ba amma roƙo dai mutunci yake zubarwa. In banda ma kin saka kanki san jiki wallahi kin fi karfin ki cewa namiji siya miki abu. A bayar banza zaki yin sana'ar da ki siya kanki abin da yafi a baya. Ba na gaya muku sirri in dai kana son mutum ya suka kowaye kuma ya ga mutuncinka ka ɗauke idanka da kuɗin shi da kuma abin hannun shi. Dan kuma kana son mutum ya guje ka ya tsane ka ya raina ka ka nuna kana son abin hannun shi ka gani. Ba wai sai saurayi ba ko ma waye wallahi ko kaninka ne ko kaninki ne ki gwada dinga roƙar shi kenan ki gani wata nan ya buɗi baki ya gaya miki wata bakan magana sai kin gudu. Dama Hausa sun ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulakanci za ta ajiye shi. I don't know if I'm the only one amma idan naga ana yayin abu ana rububin shi kamar for example this a baya ni wallahi gaba ɗaya jini ke ma tafta daga raina. Also kuma ina ganin kamar a sayi ma idan kika ce saurayin ki siya miki abu kamar kina zubawa da iyayenki mutunci ne kina ce musu iyayenki sun kasa rike ki sun kasa siya miki abin da kike so.